Yauwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau zan nuna muku yadda ake samun kuɗi a Telegram. Da farko dai zan ajiye maka ka danna mana subscribe da saboda ko da na ɗora ma channel ɗin ka rinƙa ganin shi. So ko da na yi maka bidiyo a cikin channel ɗina ka rinƙa gani da sauransu dai. Da farko dai in ka tashi za ka shige shi. Zan sa maka abun nan ɗin link ɗin a description ɗina. In ka duba za ka ga link ɗin sai ka taɓa ka shiga. Insha Allah da ka taɓa wannan link ɗin za ka samu wannan abu. Da farko dai in ka tashi ka shiga cikin wayan ka haka kana da Telegram dama ka buɗe Telegram to za ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi ya buɗe maka ka yi setting ɗin shi dama can kana Telegram to daga zaran ka shige shi ni ga nawa nan a sama wannan green ne ɗin za ka shige shi haka misali. To da ka shige shi dama zai nuna ma wani start a nan, za ka taɓa wannan start ɗin. Ya nuna ma start ɗin nan zai nuna maka waɗannan abubuwan. Wannan how it's in work nan za ka shiga za ka ga ayyukan gasu nan da za ka yi shi ne nan a rubuce. Nan bonus za su baka bonus duk bayan minti, duk bayan awa ɗaya za su baka bonus. In ka taɓa za su baka wannan bonus ɗin. Nan kuma ƙasa za ka yi gayyaci mutum ɗaya za su baka 200. Sai kuma nan ƙasa za ka yi taking balance abin da ka samu kenan. Nan about kuma nan bayanan su ne. Nan kuma za ka yi rubuta wannan abin da suka turo maka kamar ni da suka tura min haka. In ka tashi za ka sa CF sai ka sa N sai U sai wannan 9 ɗin to za ka tura shi ne. So kun gani za su baka 20 naira. Daga nan kuma sai wannan sport wannan magana za ka da su. Sai wannan live nan za ka yi magana da agent ɗinsu. Sai wannan bank account za ka sa account ɗinka a banki. Sai wannan email address sai wannan withdraw kuɗin da za ka tura in sai sun kai 2000 za ka ringa tura su. Shi kenan to abin da za ka ringa yi kenan kowane lokaci. Amma shi wannan holy bonus ɗin duk bayan awa ɗaya ne za su baka naira 100. sai wannan end by captcha ɗin nan shi wannan ka yi shi duk bayan minti 10 ne za su baka naira 10. Yau to kun ji yadda yake insha Allah in suka yi tutuwan za ka iya withdraw ɗin kuɗin ba damuwa. Lafiya lau na gode.